ba ba dinga bashi abin da zai taimake shi kowane lokaci ya dauki nauyin sa ba har ya kuntata yake dan diban wani abu ya kara to wancan shugaban shine ya haddasa lalacewar sa kaga duke sa ta kare ya kuma lalata ɗaya daga cikin wato ginin tubalin ginin al'umma ya zama sanadin wargajewa al'umma da shi gabaki daya sun zama azzalimai sai ai ta imamu na malik yace da ahum yantakimu lahu min zalimin li zalimin sun bayan takimu min kilaihima ubangiji kuma tara shi ka masu gabaki dai karshen ba ai sa'a ba ya hada su a wuta to wannan shi ma sai an kiyaye haka mai ilimi idan Allah ya baka ilimi shi ma ibada ce a ciki sai ka faɗi gaskiya kuma sai ka fitar da amana ta sani abinda ka san ba haka yake ba sai kai bayani abinda ka san yana da fuskoki aka tambaye ka zaka yi bayani abinda ifa zama mai rinjaye dole kai wa mutane bayani ko da kai ba haka ranka yake so ba sai ka fitar da amana ta ilimi sannan ba zaka kuma guji zuciyar mutane ba dan su zauna da kai lafiya su ce kai wani na kirki ne kuma kana ganin abinda ba daidai ba ka ja bakin kai shiru to an kai haka baka biya buƙatar ilimin da ake nema a gurin ka ba dole sai ka tsaya tsayin da ka faɗi gaskiya sannan wato a same ka da ikhlasi tsakaninka da Allah kake suna same ka da ware tsantseni mutum yana da tsantseni a cikin abinsa sannan a same shi da istiqama to wannan ita ake nema a gurin mai ilimi Abu Hazim ya taba zuwa a zamanin daular bani Umayya ya je Ka'aba shebu Abu Hazim dinnan wato jirgawa yake kafarsa daya shanyayya ce hannunsa daya shanyayye ne yana tafiya yana jirgai haka sannan idansa daya kuma ya liƙe saboda kai da iro da yake amma da izo halifar duniya na musulmi gaba daya yayi dawafi ya zauna an samu karaga mulki irin na da na isa ana kewaye da Abu Hazim ya shigo jirgai yana zuwa sai khalifa Isa tashi daga kan wannan shimfidar tasa sai koma gefe ɗaya sai ba Abu Hazim ya ce zauna sai zauna sai ce khalifa ina gaya maka ka ji tsoron Allah akan haramin maka da madina duk abin da zaka ga guraren nan ka inganta su da tsaftar su da yalwata su ka tabbatar kai sai ce algafar ta malayan an yi layar da zan yi sai ce khalifa ka kula da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya aiko ba irin wahalar da bai sha ba addini ya tsaya kai ka zo ka samu to ka kula da iyalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace in Allah da zan kula sai shi ka kula da ƴaƴan muhajiruna da ansaru sahabbai su suka mara annabi alaihi wasallam baya suka bi shi dukkan inda za su mutane suka yi ta yaƙe ina tsammanin shekara ta uku ta hijira sai da suka fafata yaƙi 19 a cikin shekara ɗaya yace iyayensu ne suka tsaya addinin ya tsaya har kai ka zama khalifa sai cin Allah da zan kula da su sai ce to sai kuma shakun da muka kula da wannan al'umma gaba ɗayanta ka kula da ita domin al'umma annabi Charles yana kaunarta gobe kiyama in baka yi daidai ba shi zai shigar da ƙararka wurin Allah ne ma mata haƙi sai ce masa zan yi sai ce kai ko me zan maka yace ni sai dai Allah shi da kansa yace hazihi hiyal iffa haka ya kamata malamai su zama hazihi hiyal iffa wannan kamewa kenan ai shi yasa da ya ganshin ko ga ya sauka daga kan kujerar ya bar masa ya san ba zuciya zai gaya masa ba san zuciya gaskiya zai gaya mara Ibn Shihab Zuhuri yana zaune a fadar Suleiman ibn Abdul Malik sai aka zo aka karanta wallazi tawalla kibrahu cewa ake nufi wannan yazo ma fa fadi ifadin fadancin sa wannan malum fadi yazo ya fadancin sa duk ana ta sai aka zo Ibn Shihab Zuhuri sai ce ai Mustafa ake nufi sai khalifa ce kariya kake zauna sai miƙe nuna khalifa da dan yatsa ce ka kiyaye ni ka fitar ga ido na ya ce ina tabbatar maka khalifa ko daga saman bakwai Allah ya yi wahayi ya halitta a yi ƙarya ba zan ba balle na san a gurin Allah haramci
dan jikin khalifa ya kama ruwa kar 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 sake ka yafe ni na tuwe ci wannan ga maka ko daga saman bakwai Allah ya wahayya halitta ƙarya bazan ta walli na san ya hana yana zo ne sai wani fadi ya shigo shi khalifa kai sa'a tunda Allah ya baka khalifanci shugaban musulmi ai dan aljan ne kai sai ce da khalifa falan ɗaya da khalifa annabi wanne yafi wani ya ce khalifa annabi ya ce Allah ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifata fil ardi me ya fada hajjar shi la tattabi il hawa kakkabi san zuciya wannan zai kai ka ibaro kai khalifa ne kurin wancan ku khalifa ne annabi amma ga abin da aka ga masa wannan ita ce ibadatul huya malami abin da kika sai fadi gaskiya to sai alqada alqalanci shi ma matsayi ne duk wanda Allah ya bashi haka ni'mal wazifatu alqada li alihi wazifatul asharafi wal afadili shugabanci ne shugaban manya shi alqalanci duk wanda yake yin sa in ya hauku wato kujeran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hauni kawai shi ke wakilta shi sa kaida shari'ar musulunci ba a biyan alqali a cikin yanka masa albashi ya biya a duk abin da aka bashi wani rereya ne kawai girmamawa ce shi a ka'idar aikin sa yafi gaban a biya shi albashi yafi gaban a biya shi albashi abin da yake kai domin hukunci kawai zai yi shi kadai ne zai rike duniya idan alkale ba su abin da ake nema ba to abu ya lalace na jin ai ko masu karin maganar zamani ta turawa ma suna ce judiciary is the last hope of any country haka suka ce judiciary is the last hope of any country kowace kasa judiciary ne karshen burinsu in wannan ya rushe kasar ta mutu so za su tsaya su taka kowa birki su ba ruwansu da wane kowa ne kawai gaskiya suke tsayawa idan aka zo gabansu ba sa kallon wane kowa ne kawai gaskiya nan za su duba kura to wannan ibadar da ake nema gurin alkali kenan ba ruwansa da kowa sai gaskiya kura ita kawai za a yanki Abu Yusuf a lokacin da ya to aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh assalam koyarwa da kuma alhakokinsa wani yake rubuto takarda yake cewa dangane da tafiyar da ake a rayuwa ta yanzu aka ce wannan akramakan lahu ne wato malamin arabiya a makarantar salamiya ko a makarantar boko to sai a dinga ganin shi a rere na haka kuma an dauke shi kamar matsiyaci a gefe to shi ne ce hakan yake ko kuwa ya za a yi wannan lamari wato akwai Malik Babikir wani psychologist ne a wani littafi nasu da kikinsa The Dilemma of the Muslim Psychologist a ciki yana faɗa cewa wai the subject cries in a Muslim country which ironically is Islamic studies subject din da yake kuka yana neman taimako abin mamaki shine koyar da addinin musulunci a kasar musulmi ba wani abu ne ja haka bai ce tasirin yan mulkin mallaka kawai shi wanda yake koya larabci ko addinin musulunci yace a gurin mutanen zamani suna kiransa unstandard